ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu ingantattu shahararru kuma kayatattu masu nishadantarwa a lokacin da muka daura ila wala magana nake miki wattin da zikin cikin wani kyalen Allah masara da zikin nake tsincewa masara kan naki ne kuma masara ni na fahimci ma gaba ɗaya da ma yawurin kyawawa masu suma ma balagi ne da gai kai aski ma da ke ware ashe ko za a yi saki za a wurin nan zai mutu wa zai saki wani ni zan sake ka oh malai ni ne ke waye ba ga wani sadaki ni na baka sadaki Anin aiki ringa wannan karyawa. A'a ba zan bayar ba wallahi ko sisi. Allah ya sa. Na dai ji ba zan bayar ba. Ni ne ke to waye mijin? Ni ce mijin. Yanzu da rana zaka ma aiki kaje ba ni ne ce da kai ba. Assalamu alaikum. Kana ina ba za ka dawo gida ba? Ai, ni ba banan dawo ba kai man. Na yanke hukuncin ma kawai ki sake ni ma kawai ki wanda kaddara. Wallahi a auren nan ba maganar saki. Ba maganar saki sai da ka gama cicinye min kuɗi na. Ah, to kuma ni ai kanki ne yayi a gyaran gashi. Kawai ki sake ni na ba na san auren da gau. Ai ko din zaka ji san mashi daga kotu. Kotu. Ya hakuri mana to yanzu ki turo min kudin mota hin da uku. Allah ya sa.